Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Daga wannan channel namu mai albarka, za mu fara kawo muku ainihin shirye-shirye na dangane da abinci, ainihin wato ainihin abincin da muke ci, da kuma yadda ake sarrafa su abinci, da kuma amfanin waɗansu daga cikin abincin da muke ci insha Allah daga wannan channel namu. A yau za mu fara da kawo muku ainihin fa'idar waken suya a jikin ɗan adam, wato fa'idar waken suya a jikin ɗan adam. Idan mun ce waken suya, mai sauraro zai fahimci cewa muna magana akan wake wanda ainihin ake yin awara da shi. To gashi a taƙaice dangane da fa'idar waken suya a jikin ɗan adam. Waken suya yana iya ainihin rage ciwon suga, kuma maganinsa daga jikin ɗan adam. Sannan waken suya yana iya kawar da ko tafiyar da yawan kitse a jikin ɗan adam. Sannan waken suya yana iya ainihin maganin ciwon daji daga jikin ɗan adam. Sannan waken suya yana iya kare zuciya da ƙoda daga illar ciwon shuga. Sannan kuma waken suya yana iya magance ciwon daji na nama, wato kansa, a inda yake inganta ainihin garkuwar jiki. Sannan waken suya yana iya taimakawa wajen magance matsalar cutar basir, wato misali matan da suka daina al'ada, to su ma yakan iya taimaka musu matuƙa shi waken suyar. Sannan kuma waken suya yana gina jiki. Waken suya yana da sinadarai, wato yana da sinadari mai gina jiki, wato protein. Wannan sinadari yana da kyau kamar nama, amma ba shi da maiƙo kamar nama, ba shi da cholesterol. Wato ba shi da cholesterol, manya da yara da mata masu ciki da masu cutar ƙanjamau su yawaita cin waken suya. Ana kuma iya zuba cokalin na garin zogale a madarar waken suya kofi ɗaya za a domin a sha. Sannan waken suya yana iya rage yawan kitse daga jikin ɗan adam. Wannan kitse ya wato wanda kitse ya yi wa yawa a jikinsa ya yawaita amfani da waken suya, saboda yana da omega 3 fatty acid mai rage yawan kitse a jini. Ana so mai yawan kitse ya yawaita amfani da waken suya dafaffe. Sannan fa'idar waken suya ta gaba shine lafiyar ƙashi, yana inganta lafiyar ƙashi. Akwai sinadarin calcium a waken suya mai gina ƙashi da haƙora, shi yasa ake baiwa yara madara, wato ake baiwa yara marasa mai launin rawaya domin tana da wannan sinadari. Madara mai launin rawaya domin tana da wannan sinadari. Sannan waken suya yana, kamar yadda muka ce, yana iya magance ciwon daji. Haka kuma waken suya yana taimakawa wajen rage haɗarin kamuwa da cutar ciwon dajin mama, wato kansa, da hanji da prostate, masu cutar ciwon daji da masu son yin rigakafin kamuwa da cutar za su iya yawaita amfani da waken suya. Fa'idar waken suya ta gaba shine kare zuciya da ƙoda. Masu ciwon suga suna da hatsarin kamuwa da ciwon ƙoda da ciwon zuciya. Masana sun gano cewa waken suya na da abubuwan da suke taimakawa wajen kare zuciya da ƙodar mai ciwon suga mai wannan cuta ya yawaita amfani da waken suya. Sannan waken suya fa'idarsa ta gaba shine inganta garkuwar jiki. A cikin waken suya akwai sinadarin magnesium, manganese, copper, selenium da vitamin B6, shi yasa yake taimako wajen inganta garkuwar jiki. Masu cutar ƙanjamau suma suna da ƙarancin selenium. Mai son inganta garkuwar jikinsa da na iyalinsa su yawaita cin waken suya.
sannan fa'idar waken suya ta gaba shine dakusi, wato yana dakushe ko kuma anafin kariya karfin cutar basir. Waken suya na da dietary fiber mai rigakafi da kuma maganin basir. Mai cutar basir yawaita cin waken suya amma dafaffe don yafi soyayye. Fa'ida da amfanarwa. Fa'idar waken suya ta gaba shine matan da suka daina al'ada, matan da suka daina al'ada saboda tsufa su yawaita cin waken suya zai taimaka wajen rage musu matsalolin da ke zuwa da wannan larurar. A takaice masu sauraro, wannan shine bayani akan fa'idoji na waken suya. Allah ya sa mu dace. Ku huta lafiya sai mu hadu a cikin ainihin shirye-shiryenmu na gaba. Wassalam.